watan Ramadan wata mai alfarma ne. Watan azumi watan Ramadan da lokaci yayi, ya ƴan uwa ku tashi mu rinka du'a'i Allah ya kawo sauƙi. Cutar da ke ta damun al'umma mu taimakawa juna. Watan azumi watan Ramadan da lokaci yayi, ya ƴan uwa ku tashi mu rinka du'a'i Allah ya kawo sauƙi. Cutar da ke ta damun al'umma mu taimakawa juna. Yana sanya rabu sarki na Allah mai taimakawa kowa. Ilahu ni ina yin godiya, kai ne ka ba da baiwa. Muna tawassali da sunayen ilahu tsarkaka. Allah ya karbi dukkan ibadunmu cikin wata mai albarka. Watan azumi watan Ramadan da lokaci yayi, ya ƴan uwa ku tashi mu rinka du'a'i Allah ya kawo sauƙi. Cutar da ke ta damun al'umma mu taimakawa juna. Al'umma ƴan uwana na yi kira ku buɗe kunnuwanku. Mu sanya nazari a cikin lamuran da mu muke da kanmu. Mu gyara kuskuren da muke yi har ma wajen ibadu. Mu daina tauya hakkin junanmu, mu taimaki kanmu. Yau gashi mun shigo watan Ramadana ya ƴan uwana. Mu rinka tallafawa junanmu domin ibada ta yi sauƙi. Watan azumi watan Ramadan da lokaci yayi, ya ƴan uwa ku tashi mu rinka du'a'i Allah ya kawo sauƙi. Cutar da ke ta damun al'umma mu taimakawa juna. Malamai suna ta kiran mu gane gaskiyar lamuran Allah. Kusan watan da mun ka shigo wata ne mai tarin nasarar Allah. Cikinsa ne ake zakka sadaka domin samun lada. Ya al'umma mu rinka ciyarwa domin cikin ta kwai lada. Masu kuɗin mu har talakawa kira gare ku ban dainawa. Mu rinka istighfari gun Allah ya kawo sauƙi. Watan azumi watan Ramadan da lokaci yayi, ya ƴan uwa ku tashi mu rinka du'a'i Allah ya kawo sauƙi. Cutar da ke ta damun al'umma mu taimakawa juna. Astaghfirullah ya Allah tabara jalla mun tuba. Muna cikin yanayi na buƙatar a yafa laifukanmu. Cutar da ta shigo junanmu Allah ka kauda ita. Ba dan mu ba dan manzo ya Allah ka kawo sauƙi. Wannan cuta ta rikita duniya kowa yana ta alhini. Yau gashi mun shigo watan Ramadana wata mai albarka. Watan azumi watan Ramadan da lokaci yayi, ya ƴan uwa ku tashi mu rinka du'a'i Allah ya kawo sauƙi. Cutar da ke ta damun al'umma mu taimakawa juna. Watan azumi watan Ramadan da lokaci yayi, ya ƴan uwa ku tashi mu rinka du'a'i Allah ya kawo sauƙi. Cutar da ke ta damun al'umma mu taimakawa juna. Watan azumi watan Ramadan da lokaci yayi, ya ƴan uwa ku tashi mu rinka du'a'i Allah ya kawo sauƙi. Cutar da ke ta damun al'umma mu taimakawa juna.